10 ai miliyan bebe to duk an wacce yi kaga abu. tana yin wannan abun ko to ecci ni in ci indomi ne To 500 ko. wallahi To sai ko. To ni dan ma ka bani wani 10 miliyan ka wani burge ni? a To adeto 10 miliyan nawa ce? a adeto nawa kike spending Wallahi. Nawa nike spending bebe? Motar nawa nike hawa? Motar nawa gidan kike hawa? Nawa kake nawa rent ɗinka nawa bills nawa ɗinka rent nawa ɗinki kike abubuwa? biya Ne dan da uban mace sauransu. dan uban macen aka bata da kuɗin wuta a Abuja kadai ya ishe ta Na rantse da girman Allah. Kuɗin to wuta wallahi kawai aka matan nan bar za ki ga shi sun kama an gida kashe ba ki. sa iya kunna wuta saboda kai ya kare ai ta rayuwar wahala kullum suna cikin cewa wa za ki haɗa ni da shi ya za a yi in ga wane kaza a'a na ce to na rantse da girman Allah ki Ai, ko ai, wa ni kanki ai, masifa ai, da ni bala'i sun ce na san mutum. Wallahi An tallahi turo ni mini I kuɗi believe sun ce kina na ji? san mutum. I believe mata da a je yawa kin ma a san shi midiyan din nan ko? ai in ma kin san shi din kin kai ne su fito su nuna ko da ƙarya ce Wallahi ba ni shi ce, yasa I da believe wannan mata kawar da tamu yawa ta a kira ni midiyan take nan ce min kyauta wai in ake miki musu magana yawa. wai abin da kike bai dace ba na ce daga kyautan kuɗi kuma shine bai dace ba Bakin ciki ne ya kawo haka. Bakin ciki ne mana. ciwon Bakin hassada ciki ne ne ya mana. kama ta ya rike Ciwon mata hassada ya jiki kama ta. ta kira ni in gaya miki cikin dare ta kai awa 2 ta sha kwalba biyun ta tenan kas Ka ji ko? Shegiya ƴar wai ni wahala. ce wai za ta kira ta gulman bebe da ni wai ni Lallai na ta ce faɗa miki to ba. na ce mata to ai kin yi mistake kin biyo rankuwe da ni ne zaki gulman bebe Ta koyo ranguwe. Gaskiya ta ɓata hanya. To, in gaya miki suwai ba da ta fara mun bayani Cutar kina hasada ji ce na fa. ƙawata kin san menene a rayuwar nan komai yana son sirri kin ga dai yanzu kina tare da bebe kuma ni na kaman tana son ki tana jin maganar ki ke ce kadai kawar da zaki iya faɗa mata gaskiya wa ya dawo wa ya tashi ki ce wannan abin da take yi bai dace ba ne haka da waya na ce okay Bebe, kin san wani abu? Kika yi shiru kina jinta. Bebe, kina ji? Bari in ba ku labari. Shiru ta yi. Bebe, kin san wani abu? muka ci ubanta so ta yi ta haɗa ni da ita kin gane in zo in samu bebe in fara mata surutu kin ga daga nan ta haɗa min koko da giyan da zamu rabu saboda sun samu matsala da ita Saboda mun samu matsala shegiya. Tana so a yi mutuwan kasko. tana ta zo ta dinga shige wa bebe tana so ta je gidan bebe to bebe kam kawayenta zan iya ce miki ni ne mutum na biyu ko na uku wallahi da suka san gidanta saboda sai ka je ka kwaso wa kanka masifa da bala'in da zaka kasa fita Especially a social media. Sai ma Ai wallahi tallahi. Za ki ga mutum yana sa kaya tsaf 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 amma baki san dan hau bane yake yawo. Kwarai da Sai ki gaske, ɗauke shi kwarai ki da kawo gaske. shi inda kike. Kuma ya kin san tona miki menene? asiri. kuma kin san menene Queen akwai maganar da za a zo a gaya maka akan mutum a je yanzu a misali a ce wa bebe ai sweetie ta ce kaza akan ki ita fa bebe idan bata tabbatar da mun taba yin wannan maganar da ita ba wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta yadda ba saboda za ta ce ba mu taba yin kalan wannan maganar da ita ba in har mun yi magana da ita na fitar kuma ta san cewa mun yi wannan maganar definitely wallahi za ta fita harkana Wai kun san Sosai. yanzu ba a yaban alkhairin ka sai sharrin ka? Bari ku ji. Sosai. Snapchat muna strict da wani. Sai to duk dare ban bacci haka ina tashi da sallah da daddare in yi sallah. Sai ina down snapping ina strict da shi. Kawai gayan nan sai ya ce, "Sorry to say Hafsat, I want to direct you. Da Allah da annabi ki daina yin streak kina tura mana kina sallah wannan tsakaninki da ubangiji ne kaza to idan ina normally in ina zaune haka sai in ɗauki waya na in ɗauki kamera na in yi snapping daga kan hips ina zuwa ƙasa in yi snapping sai in yi streak Sai da da shi ke. taɓa ce min in daina ba sai na ce to ke ko yana ganin gara ba sa ta ina zai ce miki ki daina